بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم darasinmu na 24 kenan a cikin darasinmu koyi tajwidi, mu koyi karatun alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mai bibiyan wannan shiri yana bibiyan mu zai ga muna magana akan al-ikhfa'u al-haqiqi, kamar yadda muka yi magana akan ad-darsul awwal zuwa ad-darsul thamin akan al-ikhfa'ul haqiqi. Yau za mu yi kulasa ne, za mu yi kulasa na me na al-ikhfa'ul haqiqi. Wannan darasinmu na tara zai magana akan kulasa na abin da ya shafi al-ikhfa'ul haqiqi. Idan mai bibiya yana bibiyan shirin nan zai ga mun yi magana akan shi al-ikhfa'ul haqiqi yana da wasu qawaid. Na farko abin da muka yi magana, mun yi magana akan ma'anansa a lugha, ma'anansa istilahan, sannan mun kawo abin da ya shafi hurufuhu, sannan mun yi magana akan shi al-ikhfa'ul haqiqi yana daukan abu guda biyu, ko dai ya zama mufakham ne ko kuma ya zama murakkak. Sannan mun yi magana akan wasu huruf guda biyar, an samu wasu kamsatu a harufin da suke da hukunci daban. Sannan mun yi magana akan harfani, harufofi guda biyu da suke da hukunci daban. Sannan mun yi magana akan baqiyatul huruf, sauran harufa da su ma suke da hukuncin su daban. Sannan mun yi magana na biyar akan akwai waɗanda suka tafi akan ana ce musu, bayan wannan huruf na al-ikhfa al-haqiqi, ana ce musu al-ishmami. Wannan al-ishmami da ake gaya masa, shi ma mun yi magana ya kasu kashi uku. Kaso na farko shine yana da me ta'arifinsa, mun yi magana shine an tashumma an-nuna sakina, an tashumma an-nunu sakina ra'ihata harfin ladhi yaliha. To sannan shi din ya kasu kashi uku. Mun yi magana akwai al-ishmamul kulli, sannan na biyu akwai al-ishmamul juz'i, sannan mun yi magana na uku akwai al-ishmamul mukhfi. To sannan a ƙarƙashinsa mun yi magana akan abin da ya shafi tahzirus sauti. To akwai dai abubuwa da muka yi da yawa a kayi, amma yanzu za mu yi ɗan yi kulasa ne akan wa'annan. Mun yi magana akan abin da ya shafi lugha da istilahan, yanzu ba mu da bukatan wannan. Mun yi magana akan huruf na al-ikhfa'u shafawi, wa'annan guda 15 wanda aka hada su a farkon baiti. Sitta sana kan ja da shamsin kad sama bin tayyiban zidfi tuqa, ko kace zidfi tuqa ba zaliman. Wa'annan harufa ana kasa su kashi uku kamar yadda muka faɗa. Zaka kasa su kashi na farko guda 5, wanda gunnan wa'annan guda 5 takunu mufakkama da'iman,
ko da yaushe za ta zama gunna ce mufakkama mahma tagayyarat al-ahwal mahma tagayyarat al-makan. duk yadda hali ya canza, duk inda wuri ya canza, suna nan gunna ce mufakkama. amma akwai waɗanda ake musu gunna murakkaka, su ma duk yadda hali ya canza, duk yadda wuri ya canza. akwai guda biyun da muka yi magana su kuma da suke da rikici, ba wai matsala ba ne, amma saboda an samu khilafun inda ulama min kauni hal huma min hurufin izharil halki am huma min al-ikfa'il haqiqi. shin wa'annan suna daga cikin hurufin na izharul halki ne, kamar yadda a cikin izharul halki akwai alif, akwai al'ain, akwai alha, akwai alghain, akwai alkha, ko kuma a'a wa'annan suna cikin harufa ne na al-ikfa'ul haqiqi khilafun. wa'anda suka dauka cewa wa'annan ba sa ciki, kenan suna kaddara kaman kai ka ce huruful ikfa'ul haqiqi guda 17. izharul halqi ya kuma yana da harufa guda nawa? Guda 4. saboda haka muka zo da misalin masu karantawa da cewa الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف wanda suka tafi akan haka, ko kuma wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. to hada makanul khilaf. sannan tahdhiru sauti mun yi magana, saboda a wajen tahdhiru sauti ana samun abu guda 3 ne. na farko ko dai a samu ifrati, na biyu ko dai a samu tafriti, na uku kuma a samu mutawassiti wanda shine maqbul. misalin mun ba da misalin man ja'a bil hasanati, man ja'a bil hasanati, wanda yace man ja'a bil hasanati yayi me tafridi, wanda ya ce man ja'a bil hasanati yayi ifradi. amma wanda ya daidai shine wanda ya ce man ja. sannan tahdhiru sauti kuma ba zai fito a fili ba sai ka zo layin ishmami. ishmamin nan shi ma mun faɗi harufan da yake da shi. al-ishmamul kulli mun faɗi harufansa guda 8 ne. waɗannan harufan nasa dole an tashumma an-nun as-sakina ra'ihata harfin ladhi yaliha. muka ce as-sa'u minha, ai sa'un tana daga ciki, to zaka ce wa min sa. lokacin da ka kira nunu sakina kai tsaye za a fara shinshino harafin da yake bayan annunu sakina, kenan ba dama in ce wa min samara ban shinshino ba, ba zan ce wa min samara ba na ban shi duka, amma wa min to shine ake ce masa al-ishmamu al-kulli. wannan dole ka shinshino. na biyu shine al-ishmamul juz'i, da shi kuma ake jiyo sautin yanki a ciki amma ba duka ba. misali in madauki manja'a ba da ma ka ce mazja ba zai yi ba, in ka ce man bai yi ba, in ka ce maz ka shinshino shi duka ba zai ba, amma ka ce manja idan juz'u ka shinshino. kenan ita tana da bambanci da me da ita ma kuma tana da harufanta wanda mun yi magana. sannan al-ishmamul mukfi yana da harba guda 2 ne kacal, wa kuma addal summa atta, addalu atta. wa'annan su kadai ne, su kuma kaga man zallabi yashba'u inda bai kai minsa ba, bai kai manja ba, yana gefe da su gaba daya. to dan lokacin ya riga yayi, to wannan talkisi da muka yi a darasinmu na 9 akan abin da ya shafi al-ikfa'ul haqiqi. da aka bisa ga takaitawan Allah ya kai mu darasi na gaba za mu yi bayani akan al-iqlab.
نسأل الله تعالى أن يوفقنا إلى ما يحب ويرضى وصلى الله وبارك على هذا النبي الكريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته